Shehu ndi kwa kabisu kwa liya. Shehu ndi kwa kabisu aru. Shehu ndi kwa kabisu kyauta. Takalmin shehu kudu mota wani sarki. Allah ya tsare ka shehu. Shehu ndi kwa kaje lafiya ka dawo lafiya. Shehu ndi kwa Allah ya yarje ma. Kai kuzo jama'a mu gaida shehu ndi kwa jarumi. Kai kuzo jama'a mu gaida shehu ndi kwa malami. Kai kuzo jama'a mu gaida shehu ndi kwa adali. Kai kuzo jama'a mu gaida shehu ndi kwa dawisu. Shehu of the kwa. Shehu of the kwa. Shehu of the kwa. Wahidin Allah kalamun ce a dukkan lamun rana. Mai dare da safe kai ne kayo mare ce da rana. Yau gani a Maiduguri na zo gaishe babana. Shehu of the kwa na bijin zaki babana. Alhaji Ibrahim ibni Umar Ibrahim Alkalami. Kowa ya san asalin rubutun gaskiya sai Alkalami. A kasar Saudiya gari na Makka ke sanyo harami. Huce a Madinatul Munawwara domin sauke farali. Shehu of the kwa malami waliyin Allah. Shehu of the kwa kaji masu kwana sallah. Indai ya roƙa ma yanzu Allah zai amsa ma. Barabo da gwani ba babu irin sare wasanina. Alhaji Ibrahim ibni Umar Ibrahim Alkalami. Shehu of the kwa gwanina mai daraja babana. Mai dubin alfarma mai san kowa mai kaunar jama'a. Shehu of the kwa yana kyauta har ma kai kuka. Shehu jarumi ne tun asali kowa ya shaida. Shehu malami ne gane a dukko ina ban girma. Kai tun ina yaro na na ji labarin fagwanina. Shugaba adali shehu of the kwa kowa ya sanka. Ko ina ka je a kasar nan kowa yana so ya ganka. Alkairin ka ya je ko ina a duniya duk an sanka. Kai di kwa gari ne mai daraja na shehu gwanina. Angon Hajiya Halima Shatima Arfo. Ya gumsin di kwa uwar gidan shehu mamana. Hajiya Halima Shatima Arfo ya gumsu. Mai kaunar al'ummar di kwa ya gumsa Halima. Mama na gaisuwa gare ki ta musamman nayo. Ya gumsin di kwa Hajiya Halima Shatima Arfo. Na san ki da kyauta ko da na tafi sai kin aiko. Allah ya tsare ki mama na mai dubin alfarma. Kai ku zo jama'a mu gaida shehu ni kwa jarumi. Kai ku zo jama'a mu gaida shehu ni kwa malami. Kai ku zo jama'a mu gaida shehu ni kwa adali. Kai ku zo jama'a mu gaida shehu ni kwa dawisu. Baban baba shehu Ibrahim toren giwa. Ibrahim suna mai daraja suna annabin Allah. Baban Halima shehu of the kwa gwanina. Halimatu Sadiya anyar da take asanina. Baban Umar Usman shehu Ibrahim zaki. To ina mahassadan suke yanzu su bar mamaki. Umar jarumi ne ba Umar rago kuma kazi. Usman da kyauta ga kunya asalin shi kuduba. Baban Abdurrahman shehu ndi kwa mai girma. Allah ka sa rahmar ka ta zo muna kabarina. Wata rana babu ni duniya labarin kurma. Manzon Allah ya fada ya ce ya hade mu da gulma. Kai yau gani ga shehu of the kwa uban alfarma. Kaji masu idan Allah shehu baza jan fama. Baban Shatima Shatima Ibrahim nazo. Yau gani ina murna sakon da ka aiko yazo. Baban Abdulmajid Allah ya tsare ka gwanina. Shehu of the kwa yana da karamci na tuna baya. Wata rana ya je University of Maiduguri convocation. Muna tare da sarki kasarawa lafiya bare bari. Justice Sidi Bage Muhammad Chancellor babana. Shehu of the kwa yana zowa mai dubin alfarma. Da shigowarsa a cikin falon dan ban manta ba. Kanshi na jiyo na turare wanda babu irinsa. Baban Abdulkarim shehu of the kwa gwanina. Mun kai gaisuwa wurin shehu of
daraja mai girma mun tashi zamu fita sai yace ku zo yara na addu'a ya fara mana sannan ga kyautar girma baba abdullahi waƙar na musamman ta kace sadiga fi da dan katsina wanda ko dan ka ne mawaƙin shehu abdi kwani din dai naka ne kai ku zo jama'a mu gai da shehu ni ko jarumi kai ku zo jama'a mu gai da shehu ni ko malami kai ku zo jama'a mu gai da shehu ni ko adali kai ku zo jama'a mu gai da shehu ni ko tawisu kai ku zo jama'a mu gai da shehu ni ko jarumi kai ku zo jama'a mu gai da shehu ni ko malami Allah ya kara ma lafiya ya ja tsawon sirrai Alhaji Ibrahim ibni Umar Ibrahim